Su sauraro Assalamu alaikum. Barkanku da safiyar wannan rana ta yau Litinin 13 ga watan Mayun shekarar 2024. Da fatan an wayi gari lafiya. Aisha Mu'azu ce tare da Ibrahim Ka'almasi Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da shirinmu na safe a daidai wannan lokaci. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su da farko ga Ibrahim da kanin labaran. To Aisha, shugaban Rasha Vladimir Putin ya fara garan bawul a gwamnatinsa jiya Lahadi. Mutane sama da 4,000 suka gudu daga arewa maso gabashin Kharkiv na kasar Ukraine tun daga ranar Juma'a bayan da Rasha ta kai wani hari na bazata. Sannan mutane da dama sun mutu a wasu harbe-harbe da aka yi jiya Lahadi a wani gari mai cike da tsaunuka da kurmi a kasar Mexico. To kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za ku ji cewa masu ruwa da tsaki a Najeriya suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan kudurin dokar hada-hadar kuɗi ta kafafen yanar gizo. Muhimmancin wannan doka in aka duba irin halin da 'yan Najeriya muke ciki na takura na masifu daban-daban na ƙare-ƙaren wahala ai ba ma lokacin da ya kamata irin wannan zancen bane yanzu. Yau ki duba abubuwan da ake ciki a Najeriya abin da zaka saya naira 10 bara yau ya zama naira 50. Za a ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan idan muka nufi jihar Legas kuma za a ji cewa Yarima Hari da kuma uwar gidansa Sarauniya Megan su kammala ziyarar da suka kawo Najeriya inda suka ziyarci birnin Lagos tare da ziyartar wani wasan kwallon raga ko basketball a wata makaranta da ke samun gudunmuwa daga gidauniyar Prince Harry. Yau Litinin kamar yadda muka saba Sarfilu Hashim Gumal zai shigo da shirin ciki da gaskiya. A wannan makon kuma shirin zai nazari ne akan zargin da ake yi wa ministan Abuja Nyesom Wike da kwace kwangilar kula da cibiyar taro na ƙasa da ƙasa a Abuja wato International Conference Center alhakin wa'adin kwantiragin bai ƙare ba. Amma yanzu sai a sake gyara zama domin sauraron kashin farko na labaran duniya. To Assalamu alaikum masu saurare ga labaran. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya fara garan bawul a gwamnatinsa jiya Lahadi yana mai bayyana shirin sauya ministan tsaro Sergei Shoigu yayin da ya fara wa'adinsa na 5. Kamar yadda dokar kasar Rasha ta tanada, dokacin ministocin kasar sun yi murabus ranar Talata biyo bayan rantsar da Putin a fadar Kremlin. Amma ana ganin akasarin ministocin za su koma kan mukamansu sai dai ba a san makomar Shoigu ba. Putin dai ya rattaba hannu jiya Lahadi kan wata dokar gaggawa wadda ta tanaji naɗa shi Shoigu ɗin a matsayin sakataren majalisar tsaron ƙasa a cewar fadar ta Kremlin. An yi wannan sanarwar ce jim kaɗan bayan da Putin ya gabatar da sunan Andrei Belousov don mai gurbin Shoigu a matsayin ministan tsaro. Mutane sama da 4,000 suka gudu daga arewa maso gabashin Kharkiv na kasar Ukraine tun daga ranar Juma'a bayan da Rasha ta kai wani hari na bazata a cewar gwamnatin yankin jiya Lahadi. Adadin mutanen da aka kwasa 473 ne, abinda Oleg Shevubov ya rubuta kenan a shafinsa na Twitter. Shaibubov ya ce wani mutum mai shekaru 63 ya mutu sanadiyar wani barin wuta na atilari a ƙauyen Gaibok. Sannan wani kuma mai shekaru 38 ya ji raunuka a ƙauyen Volchans wato da ke kan iyaka mai ɗauke da mutane 3,000 tun ma gabanin harin da Rasha ta kai ranar Juma'a ɗin. Michael Cohen mutumin da aka taba samu da laifin zuba ƙarya a kotu bayan da ya rantse zai faɗi gaskiya wanda ya kasance tsohon lauya kuma mai gyaro ta ga tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai ba da ba'asi yau Litini na ƙaryata tsohon mai gidan nasa a shari'ar zargin aikata babban laifi ta farko a tarihi da aka taba yi ma wani tsohon shugaban Amurka. Cohen mai shekaru 57 ya yi aiki ma Trump wanda hamshakin mai hada-hadar gine-gine ne a New York tun daga farkon shekarun 2000 da 'yan kai kafin Trump ya zama ɗan siyasa. A baya Cohen ya ayyana kansa a zaman ɗan bangar Trump na gidi, ya kuma ce ya yi barazana ga mutane har sau 500 bisa umarnin Trump. Kafin mu kawo muku kashin labarai na biyu za mu buɗe taskar rahotanninmu daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci babban bankin Najeriya CBN ya dakatar da aiwatar da dokar harajin nan ta yanar gizo wanda aka fi sani da Cyber Security Levy. Sannan ya ba da umarnin a sake yin nazarin matakin. To sai dai kuma wasu ƙwararru da masu ruwa da tsaki sun ce a soke tsarin baki ɗaya, kada a sake nazari a kai, domin babu wani dalili na ɗorawa 'yan ƙasa haraji a yanzu da suke fama da matsaloli daban-daban, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakiliyar muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana. Kafin shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni, Majalisar Dokokin ƙasa ta yi zama na musamman a kan batun, inda aka samu saɓanin ra'ayi a matakan da Majalisar Dattawa da ta wakilai suka ɗauka kan wannan umarni da Babban Bankin Najeriya ya aika wa bankunan ƙasa cewa su rika karɓan kashi 5 cikin 100 na kuɗaɗe a matsayin haraji, wai domin inganta tsaro ta yanar gizo akan duk wasu hada-hadar na'ura mai ƙwaƙwalwa a ƙasar. Majalisar Dattawa ta amince da tsarin inda shugaban kwamitin kula da harkokin tsaro da leƙen asiri sanata Shehu Umar Buba ya ja hankalinta cewa harajin tsaro ta intanet ɗin an yi shi ne domin inganta tattalin arzikin ƙasar ba don hukunta 'yan ƙasa ba, kuma tana cikin dokar hana aikata laifuka ta yanar gizo wacce aka yi wa gyara a wannan shekara ta 2024. Amma majalisar wakilai watsi ta yi da lamarin inda ta ce bata amince ba, kamar yadda Honorable Yusuf Shitu Galambi ya shaida mani. Duk muhimmancin wannan doka in aka duba irin halin da 'yan Najeriya muke ciki na takura na masifu daban-daban na ƙare-ƙaren wahala, ai ba ma lokacin da ya kamata irin wannan zancen bane yanzu. Yau ki duba abubuwan da ake ciki a Najeriya, abin da zaka siya naira 10 bara yau ya zama naira 50. Maganar kuɗin wuta an ƙara, maganar fetur ana magana sai mai fetur naira 1000 a wasu wuraren, kuma yanzu ka lokaci ka ƙara mutane haraji. Wannan duk abubuwa ne wanda ake kawo mutane masifu daban-daban wanda zai ƙara jefa cikin wahala. Mu kuma za mu amince ba kuma bai da nan ba. Shi ma wakilin ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Transparency International Awal Musa Rafsanjani ya tsokaci cewa wannan ina daɗa sa mutane ma su ringa yin zuwa suna kawo kuɗin su bankuna ɗaya kenan. Sannan na biyu, babban abin damar ma shine waɗannan kuɗaɗe da ake tsammanin za a tara wajen tiriliyan guda 3, wato malala gashin tinkiya a shekara guda. Waɗannan kuɗaɗe za a tura su ne inda ma gaba ɗaya baya cikin tsarin kundin mulkin ƙasa, wato wanda shi waɗannan kuɗaɗe idan an kai su ba wanda ma ya san abin da za a yi da su, ba za a yi ba da auditing ba za a yi bayani akan me aka yi da kuɗaɗen nan ba, kawai kuɗaɗe ne za a cinye su kamar yadda aka saba da security board. To sai dai ga shugabar kungiyar mata zalla Hajiya Saratu Sa'a Musawa ta ce tana da shawara ne ga manyan ƙasa. Muna kira ga dukkan wa'annan masu ruwa da tsaki, ga dukkan shugabanninmu da na kudu da na arewa da na gabas da na yamma, duka da a taro a ke wurin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a bashi shawara cewa kasar nan fa tana cikin wani hali. Gaskiya muna fama da talauci da yunwa, mutane na mutuwa, ana cikin yanayi. Idan suka je suka same shi mun tabbatar da zai ji kokensu kuma zai dauki mataki kan wannan. Su ma kungiyoyin kwadago ta Najeriya da cibiyar bunƙasa kamfanoni masu zaman kansu NCL sun yi watsi da wannan harajin, tare da lura da hakan zai ƙara taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar ne. Madina Dauda, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya. A gaida Madina da wannan rahoto. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Ibrahim da ƙarashin labaran duniya. To Aisha, wasu harbe-harbe da aka yi jiya Lahadi a wani gari mai cike da tsaunuka inda aka fai aikata manyan laifuka wanda ke kudu da Mexico City, babban birnin kasar Mexico, sun yi sanadin mutuwar mutane da dama a cewar hukumomi. Jami'an yankin da na ƙasa ba su ba da tartibin adadin mace-macen ba, illa kawai cewa da suka yi an samu mace-mace. To amma kafafen yada labaran kasar Mexico, ciki har da wasu manyan jaridun kasar irin su Reforma, Milonia da El Universal, sun ce mutane wajen 8 ne aka kashe. Gwamnatin jihar Morelos, wadda ke iyaka da birnin Mexico City, ta ce tun daga daren ranar Asabar aka fara kai hare-hare a Hulisla.
garin mai cike da tsaunuka da kurmi na fama da ƙungiyoyin safarar mugan ƙwayoyi da masu sace-sacen mutane da kuma masu yin katakai ba bisa ƙa'ida ba, wanda ɗaya daga cikin dalilan hakan ku shine garin ne wuri mafi kusa da ke samar da yanayin karkara da za a iya buya daura da babban birnin ƙasar ta Mexico. Wasu kamfanonin China sun yi nasarar samun lasisi 4 na haƙar mai da iskar gas a Iraki, a cewar ministan man ƙasar Iraƙin jiya Lahadi, yayin da aka shiga rana ta biyu ta hada-hadar lasisin haƙar man wannan ƙasa ta gabas ta tsakiya. Lasisin guda 29 na harkokin mai da iskar gas za a bayar da su ne da zummar ƙara yawan abin da ake amfani da shi a cikin ƙasar, inda tuni aka samu kamfanoni sama da 20 da suka cancanta, ciki har da na ƙasashen turai da na China da na larabawa da kuma wasu 'yan Iraƙin. Kamfanonin 'yan China ne kadai suka yi nasara daga cikin kamfanonin kasashen waje, inda suka samu lasisin rijiyoyin mai da iskar gas guda 9 tun daga ranar Asabar, a yayin da kuma wani kamfanin